Kamar yadda sabon rahoto ya same mu, wai shin har yanzu Amina Uba Hassan, wacce aka fi sani da Amina Rani, tana son Adam E. Zango? A wata doguwar hira da jaridar Aminiya ta yi da ita, wanda za ta zo muku a ƙarshen wannan bayani namu. Jaruma kuma mawaƙiya ta fiye da biri har wutsiya game da abin da yake tsakanta da tsohon mijinta wato Adam E. Zango. Sannan kuma ta bayyana yadda kasancewar ta matar Adam E. Zango ta ɗan jawo mata baya a wajen sana'arta da kuma wasan Hausa. Duk da za ku saurari cikakken bayani daga bakin jarumar kuma mawaƙiyar a hirar da za ta zo muku nan gaba. Amma kafin mu kai ga ganin bidiyon hirar, za mu so idan wannan shine karan farko a wannan tashar, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna kararrawa domin samun ingantattun shirye-shirye mu a kodayaushe. Idan kuma ka riga ka yi mana subscribe, muna so ka yi like din bidiyon nan. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi. Ga hirar sai ku kalla. Zama tsohuwar matan Adam E. Zango, zan iya cewa daga farko ya dan ja ni baya, saboda wasu kamar producers and other people suna ganin suna mutunci da shi, suna tare da shi, suna ganin kamar idan suka sa na a film zai iya kawo musu matsala da shi, ka gane irin abu. But ni dai abin da na sani shine ina so in make name ba kaina